da masoyi. Wahalar so tana da wuya, ka so mutum bai san ka, ashe zama da masoyi daɗi. Zama da masoyi daɗi, zama da masoyi daɗi. Lafiya. Tun da zuwa. Sai na kwana. Lafiya. Mani. Mani. Money. How are you? Ya fine sir. Good morning, sir. Morning. How are you? Fine, sir. Safiya, shugaban ɗalibai. Sannu da zuwa. Wahalar so tana da wuya, ka so mutum bai san ka, ashe zama da masoyi daɗi. Zama da masoyi daɗi. Ga ce ke ga ki shugaban ɗalibai. Kin fi su kyau, kin fi su ƙoƙari, kin fi su kwalliya. Allah ya mallaka min Safiya. Wai dan Allah ke yin assignment din nan ko na jiya? Ina ko na yi fa ina ga yana cika sai na tashi zan shiga jan dauko ne. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sannu? Ya ga Lafiya. manya. Sai da shigo. Wai kawai ta ina kika shiga ne wallahi tun da nazo makarantar nan nake ta neman ki. Ni wallahi sai yanzu na shigo school din. Ya aka yi wallahi ina son magana da ku. Allah. Wallahi wata matsala ce take damuna wallahi. Wace irin matsala? Malam Bala mana. Me ya faru? Wallahi wai sai dinga min wani irin kallo wanda ban gane wannan wani irin kallo ne ba. To me a ciki ai son ki yake yi? Wani matsala ne? Wani irin so kuma? Mana. Dala waye bai san Malam Bala mayan mata bane a cikin makarantar nan. Har matan aure fa bai bari ba. Wallahi ki bi a hankali kawata. Gaskiya ki a hankali. Matan aure? Allah ya kiyaye. Kin time din ma kada kararrawa yayi bari in tashi. Je in kara. To ba matsala. Mu ma bari mu tashi mu shiga. Mu tashi mu tafi mu tafi aji lokaci yayi. Sai kin ƙara so ki. Kin ƙara so. Kina nan ke? Ina nan wallahi. Amma tun ɗazu da muka shigo nake so in tambaye ki. To kuma yanayi na karatu Allah ya bai ba.
Wai mene haɗin ki da Malam Bala? Na ga yana miki wani kallo da muka shigo. Ko dai akwai wani abu a tsakaninku? Banna abinka yaya John. Wane ne bai san halin Malam Bala mayin mata bana makarantar nan? Abin ne na gan shi wani iri. Wani kallo ya zuba miki ido kamar me zance, kamar ya haɗi yake. To dai haka ne mutumin nan gaskiya mai matarsa ta yi. Ka rabu da shi kawai halinsa ne. Abada Allah. Halinsa ne bayan da za a yi. To ya za a yi? Da yadda za mu yi da shi tuni ba mu san yadda za mu yi da shi ba. Sosai ma. Aji zan tafi ma yanzu. To ni ma aji zan ci. Abokina, na wuce ta nan bangan ka ba. Ka zo akwai magana. Abokina ina da wata damuwa guda daya. Ina jin. Wallahi ina matukar kaunar Safiya. Kai da Allah da kasa. Kai fa matsala ta daga shige je kashe mun. Za ka shige min gaba. Na gode abokina. Warwa. Ya zan shige ma gaba. Abokina ina kaunar Safiya sosai. Safiya bata dace da kai ba. Saboda me? Da ni ta dace. Ka gani fa. Duban ni fa ga gani. Kana na kasashe da kai? Na kasashe. Safiya za ta da kai. Ni na kasashe. Wallahi zan fita maka. Safiya. Ina zuwa. Ina za ka je? Ina zuwa yanzu. Menene haka? Na ruwan kai. Safiya. Ita fa ta kace. Ina zuwa minti daya. Da kike haka ne? Zan je an so littattafai. Ba za ka je ba. Zama da masoyi daɗi. Kai, yaran nan. Ku zo nan da gidanku. Ba na ba da doka a makarantar nan in ba lokacin break ba na son ga ɗalibai a waje ba? Wallahi na dan matsi ne ban ɗaki na je. Kuma wallahi yanzu kan ɗin Malam Ahmad ne na je staff room ne na kirawo shi ne. Ku tashi ku ban waje. Firisaba, ki bani dama bulla ne kawai ƙarya suke yi. Ku tashi ku ban waje. Ba na son kara ganin ku a waje.